Wai? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajjajin wakatan abincin Allah ya tabbata ga wannan kyakkyawan fuskar sai. Barka da shigowa. Barka da. A kike ya gida? Lafiya lau, me kake nema? A Hajja, wallahi wata alfarma na to bukata auren ki ban sani ba ko kuma ko zan samu. Alfarma? Taimako kake so maka ne ko kuma dai menene? Wata alfarma ce dai nake bukata mai nauyi ban sani ba kuma ko zaki. Abinci ne baka ci ba kuɗi ka je ka sai abinci? Alhamdulillah. To, menene? Wallahi Hajiya don ganin ki da nayi da ji wani abu ya ratsa min cikin zuciyata. Ban fahimce ka ba. To shi yasa dai na zo dai in gabatar da kaina amma dai na san zaki fahimce ni zuwa nan gaba. Insha Allah idan dai an bani dama. Malam straight to the point ka gaya min sauri nake fita zan. Haka ne zaki fahimce ni. Ina jan ka. Kawai dai yanzu ina son ki bani dama. Duk lokacin da nake buƙatar ganin ki zan in ganin ki. Kamar ya? Kamar yadda kin ka ji na faɗa. Malam ban fahimce ka gaya min me kake son ka gaya min. Zaki fahimce ni Hajiya, kawai dai ina son ki bani lokacin ki. Okay, ina jan ka. Waton ya furta abin da ke cikin rayuwa ba, sai zuwa gaba. Amma dai ina son kamar yadda nace din ki bani dama. Ina so ki bani dama. Karo na biyu insha Allah zan ga miki abin da ke da. Idan dai na fahimce ka da kalmar so ka zo min ko? Dan Allah ka dibe ka up and down ka gani. Ko dan wankin gidanmu ya fi ka daraja da kyan kai ko takalmin da nake sa ya fi ka kima a ido na. Zaka zo ka tare ni da kalmar soya, mallam ka fice ka bani wuri. Ai hakuri a duba uzuri. Na ce maka ka fice ka bani wuri. Nonsense kawai. Kazani in ranka. Me ka tara me ka aje da har zaka zo ka tare ni ka ce kana so. Iskanci kawai.